hadithi riwaya na ibnu majah rahmatullahi alai, hadithi na 66, da malamai da dama suka ce addu'a ce muhimmiya a cikin duk abin da ka saka a gaba na neman arziki, kake neman taimakon Allah subhanahu wata'ala, ka yawaita maimaita ta, kana bibiyan ma'anarta, insha Allah ta'ala za ka ga buɗi a dukkan abin da kake yi. Shine Allahumma inni as'aluka rizqan tayyiban wa ilman nafi'an wa amalan mutaqabbala. Zan maimaita, Allahumma inni as'aluka rizqan tayyiban wa ilman nafi'an wa amalan mutaqabbala. Zan ƙara maimaitawa, Allahumma inni as'aluka rizqan tayyiban wa ilman nafi'an wa amalan mutaqabbala. Ma'ananta shine, ya Allah, ni ina roƙonka arziki mai daɗi, ina roƙonka ilimi mai amfani, sannan ina roƙonka aiki da yake abun karɓa ba abun mayarwa ba. Bi ma'ana Allah ya datar da kai a cikin arzikinka da iliminka da kuma ayyukanka. Arzikinka ya zama mai daɗi ne, wanda za ka ga arzikin ba mai yawa ba, kuɗin bai da yawa, amma ya fi wani biloniya rufin asiri. To saboda me? Saboda albarkar ake nema. So shi yasa wannan addu'a malamai da dama sun ce tana da matukar muhimmanci ga dukkan mutumin da ke neman tallafi a wurin Allah subhanahu wata'ala, ya yawaita karanta ta, insha Allah ta'ala zai ga buɗi. Allah ta'ala ya taimake mu akai.